abu na ƙarshe shine ina so mutane su sani a manhajojin nan da ake amfani da su ni na fi son Instagram saboda shi yana da ƙarancin irin waɗannan mutanen wanda ba su da fahimta wanda kuma su tarbiya ba ta ishe su ba saboda duk wanda zai zo ya bad comment a ƙasan account ɗin wanda ya girme shi so ba shi da tarbiya gaskiya a gaya muku gaskiya kuma ni na gaya muku wallahi ina nan da irin wannan abubuwan yau gobe kana nan da account ɗinka tun kana ɓuya wata ran za ka buɗe har ka sa alamar da zan kamo ka wallahi sai na kamo ka ba kan ce nake yi dan ma kan ma in fasa kuma wallahi wani lokacin sai na waya na gaya wa mutum ku tambaya duk wanda ya zo ko mata sai na waya na gaya masa wallahi sai na yi shari'a da kai sai kuma na kamo mutum yawwa sau ni abin da nake gani shine in mutum ya gaya ma gaskiya za ga manya in za su faɗi gaskiya su kamar malamai ma za ga sai sun haɗa laifin da ake yi sai su faɗi gaskiyar a kansa ba za ka ci sun kama sunanka ba saboda me ko da kana irin laifin ko kuma ko da laifin na yara ne ba za su ce wani saboda me su ja girman su to kai sai ka ja yarantarka in ka ga irin laifinka ne ka canja in za ka canja in ma ba za ka canja ba kawai ka ci gaba da laifinka ba sai ka yi magana ba amma ka kama sunan malami ka gaya masa magana wai kana neman followers kai wani mahaukaci ne kun ga wannan bakin gashi to ka nemi abin da zai taimaki rayuwarka tun kafin fari ya fito duk abin da za ka yi amma ka tabbatar mai kyau kai za ka zo ka tara mabiyan da suna ma kallon mahaukaci ka zo ka tara mabiyan da suna ma kallon shashasha na me ka tara mabiyan da suke ma kallon mai mutunci in mutum bai ma magana ba da kai yake ba ko da irin laifin kake ka canja haka Allah ya ce fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin amin idan ana kira shi kira masu imani yake me ake cewa amfana so in ka ji za a yi nasiha ka ji kai an shiga rayuwarka an bata ma suna to wallahi ka binciki imaninka wani ya dan sa hoto yana dan yin wa'azi ana dan fadakarwa to in ba a kiran ba nufin ku saboda ku laifin ku ko kuma in kai magana za a zazzage ka kawai sai ka daina kiran mutane ku daina wannan ko a ce ka daina magana saboda ka a zage ka ko a ce ka cika magana saboda ka faɗi gaskiya babu wannan ba magana ba ce tunda Allah ne ya ce a tunatar duk sanda kuka ga abin da ya kamata ku tunatar duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho Allah ya samu dace